abin izuwa tashar Hausa Room 24 TV. Da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Ba za a je kai tsaye ɗora alhakin dabara ce tafiya hutun majalisar da ke ƙarƙashin APC don barazanar tsige shugaba Buhari da NPDP suka yi ba ne, duk da dai sun ba da wani wa'adi. Amma irin wannan yanayi ya taɓa faruwa a zamanin baya. Dala dai a kasuwar canji ta haura naira 700 kafin ta ɗan dawo baya inda a canjin banki take naira 431. Tsadar dala da ƙara farashin litar fetur tuni ya tada farashin muhimman kayan masarufi. Majalisar ta tattauna kan kin sayarwa kasuwar canji dala da Emefiele ya yi a matsayin hanyar farko da ta karya darajar naira. Tsohon shugaban kasuwar canji Abuja Alhaji Rabiu Gada ya ce ya zama wajibi a hukunta Emefiele matukar za a iya samun wani gyara. Shi ban gwamna majalisa kawai da ta kira shi ta yi daidai da ta kira shi. Amma ta yi a sa mai tireja ko ya yi resign ka gane ko a cire shi a kawo waɗanda yadda za a yi a samu ci gaba. In ana son wannan abin a yanzu masu son tattalin arziki ko da ko masu karanta suwa ne kawai irin farfesa nan ko daktar bangaren tattalin arziki a duk su ba dole sai an ɗauki ɗan banki ba. Sanata Sani Musa ya maimaita bayanan masana tattalin arziki da ke cewa cikin abubuwan da za su farfado da naira akwai amfani da kayan da ake samarwa a cikin gida ta hanyar rage dogaro ga shigo da komai daga ƙetare. Nan take masanin tsaro Dr. Yahuza Getso ya ce bai wuce a yi batun noma ba don wadata ƙasa da abinci da zai iya taimakawa naira amma hakan na da nakasu da taɓarɓarewar tsaro. Duba da irin mai da martani da sanata Sani Musa ya dangane da buƙatuwar 'yan Najeriya ke kokarin farfado da tattalin arzikinsu da kansu ta hanyar samar da abubuwan da suke ci a cikin ƙasa maimakon dogaro da abubuwan da suke shigowa daga waje wanda zai ba da damar in sun mai da hankali akan nasu na cikin gida dole zai karya wannan dala ɗin. To damuwar ita ce ai sama da kashi 60 cikin 100 na gonakinmu inda ake iya yin noman 'yan Najeriya ba sa iya zuwa sakamakon tsoron 'yan ta'addan da ke da mulki da waɗannan gurare da kuma yadda gwamnati ta gaza. 'Yan majalisa irin su Sani Musan ba su ture batun tsaro a dalilan rashin marmarin zuba jari a Najeriya ba, amma wasu na ɗora laifin ne ga waɗanda aka damƙa amanar aiwatarwa. Makaman da ake cewa ana sowa na suke, to wayannan abubuwa ya kamata mu shugabanni ba ina nufin shugaban kasa ba domin komai sai a ɗauka a lafta ma shugaban kasa. Ai shugaban kasa ya yi komai tun da ya sa hannu a kasafin kuɗi an san nawa aka sa a cikin shekara 7 nan duk babu shekarar da za ta shige ba a zuba makullan miliyoyi don a yi magance wannan al'amari ba. Amma yau za ka ga sojojin nan da wa'anda ya kamata su yi tsaro za ka ji EFCC na biyan su zan ba su yi gaskiya ba. Nakan faɗa in ce wannan kuɗi in dai ka ci shi to ba kuɗin halal kake ci ba. Za a zuba ido a gashin majalisar za ta ware wani lokaci ne cikin hutun don sauraron Emefiele ko kuwa sai ƙarshen hutun a ranar 20 ga watan Satumba. Nasura da Malika ya murar Amurka daga Abuja.